Kafin mu fara, da Allah ku yi subscribing sannan ku taɓa alaman ƙararrawa. To, wato shi wannan abu da zan koyar da ku yau yana da matuƙar muhimmanci wanda ya sa da yawa wasu ba su san me amfaninsa ba. Hakan ya sa ake shan wahala yayin da waya ta samu matsala na wato connecting zuwa intanet. Za ka samu ka yi iya bakin ƙoƙarin ka ga wayan ta hau intanet amma kuma ta ƙi. To wannan abin idan ka san shi a kowane irin waya ne indai tana da intanet za ka iya magance matsalarsa. Wannan abu ba komai ba ne, shine APN wato access point. Access point shine abin da yake ba da waya dama ta wato connecting da intanet. Yayin da kuma ta rasa shi to wayan ba za ta taɓa hawa intanet ba, sai dai ai ta wahala. Idan kuma baka san yadda za ka sa shi ba, musamman idan wayan ta zo ba ta sa shi automatically. Automatically shine yayin da misali kana sa layinka ko MTN ko Glo ko Airtel ko Etisalat, automatically wayoyi za su hau, za ka ga APN ya hau. Amma akwai wasu wayoyin da ko in sun samu wani matsala ko wani abu makamancin haka za ka ga APN ɗin baya hawa, wanda dole sai ka je ka sa manually wato ka sa da kanka kafin ya hau. A yayin da za ka iya gane APN, yawanci in ka je ka shiga setting, ka zo wajen network and internet na farkon nan na sama, sannan ka zo mobile network. Ka kula wannan mobile network ko da ba a cikin network and internet ba ne, in version ɗin wayanka bai kai 9 sama ba, ka dai kula a yanda yake. Shi wannan sunansa mobile and network. Sai ka shiga, to a ciki za ka zaɓi layinka SIM 1 ne kake amfani da shi ko SIM 2. Yayin da kake amfani da SIM 1 ne a browsing naka, sai ka zo ka taɓa wajen da aka sa advanced ɗin nan. Idan kuma wani version ne na wayan daban, na Android daban, za ka samu ya nuno maka ne gaba ɗaya wajen. To wajen da yake da muhimmanci yayin da in babu shi ba zai yi ba, shine na ƙasan nan yanda aka sa access point names. Shine APN, access point names. To yayin da babu wannan a wayanka, in ka shiga ciki za ka gani misali kun ga na MTN ne, ga ainihin access point na MTN. Shine idan ka shiga setting ɗin da aka gani ga MTN NG name ɗin kenan sai ainihin APN ɗin. Wannan shine abu mai muhimmanci da yayin da babu shi a wayanka, duk yanda kai wayanka ba zai hau intanet ba ko ya za ka yi. Saboda haka abin da za ka yi misali idan ka zo ka samu nan ɗin babu komai a cikin APN names ɗinka, wato access point names ɗinka ka samu babu komai, to abin da za ka fara yi shine sai ka zo ka taɓa wajen create new a saman nan wannan alamar plus. Idan kuma a wani version na waya ne, maybe in ka taɓa wannan wajen ɗigo guda 3, a nan shine zai nuna maka yanda za ka creating sabo. Idan ka taɓa sai ka zo, idan kana amfani da layin MTN ne, sai ka zo wajen name ɗin sai ka sa MTN. Amma ba dole ba ne sai ka sa MTN. Kowane irin suna ka sa a nan ba shi ba ne abu mai muhimmanci. Misali amma mu bari mu saka. Idan ka saka MTN sai ka zo wajen access point name. To access point name shine a nan wajen. Idan MTN kake amfani da shi, shine za ka rubuta web.gprs.mtnnigeria.net. To wannan shine APN wanda idan ko da kuskure ɗaya kai a cikin nan gurin, wayanka ba zai ba. Sai ka kula sosai yanda wannan rubutu yake web.gprs.mtnnigeria.net shine na MTN. Idan kuma Airtel kake amfani da shi, Airtel nasu suma daban ne. Su ne ina ga shi yana farawa daga internet.airtel.com.ng. Ina ga sunansu access point kenan in ba na manta ba. To yawanci dai kowanne network in ma baka sani ba za ka iya kiransu a waya, network ɗin da kake amfani da shi su faɗa maka APN ɗinka.
sai ka APN ɗin da suke amfani da shi sai ka zo ka saka a wajen APN nan, wato wajen access point name nan wajen. Dole sai da shi, dole sai da shi. In ka riga ka saka name ka sa access point name, in ka ga dama za ka iya fita kawai ka yi saving. Idan ka yi saving shikenan sai ka wato misali nan bayan ka rubuta access point name ɗinka a nan misali ka gama ka sa name ɗinka sai ka taɓa wato wannan ɗigo uku na sama sai ka danna save. Sannan sai ka zo ka ticking kamar yadda ka ga nan yayi kala, to shi ma sai ka ticking nan yayin da ba komai shine zai wayanka za ta hau network. In dai ka sa shi daidai na network provider naka wato ko MTN ko Airtel ko Etisalat ko Glo, duk za ka iya amfani da shi ta wannan. Daman ka saka da kyau shikenan intanet ɗinka zai hau kuma za ka fara amfani da shi cikin sauƙi. Na sami irin wannan matsalolin da yawa daga wajen mutane wanda wasu da yawa an taɓa kawo mun waya an yi yawo da ita, an yi yawo da ita, an kai ta garuruwa, an kai ta wasu wurare sosai amma aka kasa gane matsalan. Sai da aka kawo mun kuma ni bai fi cikin minti ɗaya, biyu na saita. Mutane suka yi ta mamaki amma ni a wajena ba wani babban abu bane, sai dai kawai rashin sani shi yakan sa mutane su yi ta wahala a kai. Ina fata wannan bidiyo da kun ƙaru da shi kuma za ku iya amfani da shi wajen magancewa matsalolinku ko kuma matsaloli na wayan 'yan uwanku ko abokanku. Na gode, da Allah ku yi liking na bidiyon idan kun ƙaru da wani abu kuma ya burge ku. Idan sannan kuma za ku iya comment da wani tambaya da kuke da shi na wani abu da ya shige muku duhu. In sha Allahu zan yi muku bidiyo a kai. Ku yi subscribing a channel ɗin nan idan ba ku yi ba, sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Sunana M Bash.